Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza, kashi na 1. Littafin ya samu rubuta daga Hafsat Umar Ɗangoro. Marubuciyar ta fara da cewa, wannan labari ba ƙirƙirar labari ba ne. Labarin ya faru da gaske ba hasashe ba. Ina fatan duk wanda ya samu damar karanta wannan labari, to ya amfani da faɗakarwa da take ciki. Saɓanin haka kuwa, a watsar da shi kar a yi amfani da shi. La ya sa mu dace. Bismillahirrahmanirrahim. Mata maza, kashi na 1. Kogi Lakwaja. A wani babban birni wanda ake kira da Abenguwa. A cikin wannan birni akwai talakawa da masu kuɗi. Sai dai masu kuɗin da suke cikin garin sun fi talakawan yawa. A cikin garin akwai wani hamshakin mai kuɗi wanda ake kira da Alhaji Abdullahi. Wannan mutumin da ya fi kowa kuɗi a cikin wannan ayari. Yana zaune da matarsa mai suna Aishatu. Sai yaransa guda 4 kacal da Allah ya bashi a wannan duniya. 2 daga cikinsu mata ne, yayin da 2 daga ciki suka kasance maza. A cikin 'ya'yan nashi akwai mace wacce ta fi kowace yarinya haɗari a kan unguwar da ke kewayenta. Ita ce babba a cikinsu, ana kiranta da suna Afnan. Afnan yarinya ce 'yar kimanin shekaru 12 kacal a duniya. Sai dai Allah ya halicce ta da wata iriyar baiwa, wacce ba kowane ɗan adam bane yake samunta. Wannan baiwa ita ce ta sanadiyar jefa ta cikin masifu da bala'u daban-daban. A cikin yaran Alhaji Abdullahi, Afnan ce babba, sai wanda ke biye mata Sadiq, sai namijin mai suna Umar, sai kuma autar cikinsu mai suna Zaituna. Waɗannan su ne kaɗai 'ya'yan Alhaji Abdullahi wanda Allah ya bashi. Yana riƙe da ɗan yayan shi, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da yake zaune auren shi mai suna Arif. Arif ɗa ne ga yayan Alhaji Abdullahi da ya daɗe da rasuwa, ya kuma bar mashi tarin dukiya, domin inda Arif ɗin zai raba dukkan danginsu miliyan 70,000, to dukiyar shi ko girgiza ba za ta yi ba. Haka zalika Arif shi kaɗai ne a wajen mahaifinsa, kuma shi kaɗai ne magajin dukkanin dukiya da kuma kadurorin da Allah ya baiwa mahaifin nashi. Da haka abokanan shi suke mashi kira da miliyan AR. Wannan kenan. Yau ta kama ranar Juma'a, ranar da kowane cikakken mumini yake ƙaunarsa da kuma son mutuwa ta kasance mishi a ranar. Haka zalika yau ne Alhaji Abdullahi yana zaune a gida cikin tsakiyar falo shi da tare da iyalansa baki ɗaya. Kallo ɗaya za ka musu gane cewa suna cikin tsananin damuwa, musamman yadda suka zabka takumi kowanne cike da jimami. Hajiya Aisha tana zaune a saman kujera Kirista, yayin da shi kuma Alhaji Abdullahi yake zaune a gefenta, hannayen shi tallaɓa da haɓarsa, yayin da sauran mazan da matan suke zaune a saman kafet. Yar autar cikinsu kuwa tana gefe. Haka zalika Arif shi ma yana zaune, ya haɗe girar sama da ta ƙasa, idanunsa ƙyar a cikin ƙofa, yayin da idanun nashi suka kaɗa suka yi jajirtan kargarwashin kuta. Sumar kan shi wadda ta kwanta ta yi luf, ita ya kama da hannu yana mai fuskarta tare da cizon laɓansa. Har wannan lokacin bai daina kallon ƙofar ba, yana jiran ya ga wanda zai shigo cikin ƙofar. Aiko ilai, sai gata ta turo ƙofa ko sallama babu, kanta babu ɗan kwali, haka zalika kanta ta a hargitse, idanunta a limshe, wanda hakan ya ba gashin idanun nata damar saukowa har ya rufe mata idan. Baki take ta faman taunawa sosai, saboda tsabar tauna har ya fashe jini yana zubowa. Yayin da ke sanya a jikinta wando ne crazy da ya biya yake, dan ana iya ganin surar jikinta. Sai wata yar karamar riga da ta dura a cikin nata, wacce bata gama rufe mata cibiya ba, dai idan ta daga hannayenta sama, tsab za ka hango cibiyar tata. Ni ko nace ikon Allah, ga dai mace har mace, wacce duk namijin da ya ganta sai ya ƙara juya ya sake kallonta a karo na biyu. Amma ga ta cikin wannan hali, wadda ni kaina marubuciyar ban san me yake damunta ba. Wannan saurayin da ke zaune akan kujera sai faman hura hanci yake na kuma cakula fuska. Shine ya taso ya ɓace ya nufi inda take. Daga ina kike? Banza ta mishi tare da ci gaba da tafiyarta. Dan tsaki ta ja kamar wata mara hankali. Afnan, ya kira sunanta a tsawace. Nace daga ina kike? Ko baki ji ina miki magana ba? Daga mashi hannu ce da sauri tare da faɗin. Kana da damuwa akan hakan ne?
murmushin ƙarfin hali yayi tare da ciza labbansa na ƙasa, yana mai runtsa idanunsa. Daga bisani kuma ya dunkule hannun shi, sai kuma ya ware su, idanun shi ya buɗe gaba ɗaya a kanta. Nan take ta tsaya a gurin jiki na kakarwa. Ya Arif, dan Allah ka yi haƙuri, kada ka ce za ka mare ni. To magana nake miki, daga ina kike? Me? Ya wai menene haka? Na ce Afnan, daga ina kike? Wallahi sun matallahi kin ci na rantse? Idan kika bari na sake tambaya daga ina kike. Ba sai na faɗa miki ba, kin san sauran. Dama na je gidan Sizi, ana bikin yayar da shine. Shut off. Shine me? Kar ki gaya nan maganar banza Afnan. Wani masifafan yahu ta haɗe, tare tauna labban da tsawar da ya daka mata. Har bata san lokacin da ta ce, ya sha'awa nake ji shine na fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afnan, har yanzu baki daina wannan halin naki ba? Na shiga uku ni yasu na lalace. Mami ta faɗa tana mai dafa kirjinta. Shi ma an rabu da tsaidanin shi yayi, tare da buɗe sai yana mafazar da wata iska daga cikin bakinsa. Daga bisani ya karfin hali yana mai faɗi, ya Allah. Kawai sai ya ja hannunta suka nufi ɗaki. Yana zuwa ya zauna da ita a saman gado, sannan shi ma ya zauna. Shiru ɗanyi, can ya sa hannu ya janyo ta zuwa ƙirjin shi, yana mai rungume ta gami da faɗin, Afnan. Ya yi magana murya a sanyaye. Amsa mishi Afnan ɗin tana mai faɗin, na'am yaya. Haba Afnan, me yasa sun ba kya jin magana? Wai har kin manta kin mun alƙawarin cewa ba za ki ƙara ba? Me yasa kika yi? Kuka yarinya ta saki tana mai faɗin, yayi ciwo yake min. Allah yana gani ni ma mace ce, amma kamar ba mace ba. Me yasa zan zama ni kamar haka? Yaya kana kallo ina mace amma Allah ya halicce ni da abu maza. Sai kuka ya kwace mata. Shi ma Arif kwalla ce take zubo mishi daga cikin idanu, dan ba karamin tausayin yarinya yake ji ba. Dan dai kawai babu yadda zai yi. Dole ya dinka tausaya mata. Yadda kasancewar Afnan yarinya ce sosai, amma kuma dole za a dinga mata uzuri, kasancewar har yanzu bata san wace ce ita ba. Kash, to me yasa masu abad za su yi min haka? Ina ni ina auren wannan karamar yarinyar kamar Afnan? Jibe ta fa, ni kuma jibe ni kato da ni. To yanzu ya zan yi kenan? Me zan yi wa yarinyar nan ta daina wannan masifafar sha'awar? To ko dai aikata abin da ya zama haka a gare ni zan yi. Kai, to ai kuma Afnan yarinya ce, dududu shekarun ta nawa, kalle ta fa. Idan na aikata haka na yi rashin hankali. To kuma ai abin ya zama kada ya zo ya zama mata matsala. Tun daga shi har tana satar hanya, tana tafiya ta je ta yi luwaɗi da wasu matan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan da Arabi ke tana natawa kenan a cikin zuciyar shi. Ya saka wannan ya warware wannan duk a cikin zuciyar tashi. Ta ko Afnan zuba mashi ido tana mai kallon kyakkyawar fuskar shi. Fuskar da idan ta rikide mata takan zama kamar dodo, tsabar tsoron shi da take ji. Arab ne ya tsinka murya ta tana mai faɗin, ya dan Allah dan Annabi kai min wanka. Wallahi kyankyamin kaina nake ji. Babu yadda ya iya, domin shi ma tausayin yarinya yake ji sosai. Daga ta yi daga cikin shi yana mai cire mata riga. Take dukiyar fulani suka bayyana, waɗanda suka kasance farare sol kuma 'yan madaidaita. Da sauri Arabi ya rufe idanun shi yana mai faɗin, kai Afnan, ki je kawai ki wankan nan da kanki kin ji? Kuka ta saka mishi har da buga kafa a ƙasa tana mai faɗin, Allah ni ba zan iya ba ni yaya, dan Allah ni kai min. Yadda ya ji ta dake tana kuka har da su daga murya, ya sa cikin sauri ya dakatar da ita na mai faɗin, tsaya kar su momi su ji. To ya isa ka, mu je ne miki. Babu musu ta wuce gaba, shi kuma yana biye da ita, haka suka shi har cikin bathroom din. Kayan jikinta ya karasa cire mata, sannan ya saka ta a cikin kwamin wanka. Ya shiga ya fara yi mata tsarki, har wani limshe ido take yi saboda tsanin jin daɗin yadda yake taɓa mata duk ɗinta yake. Rantsa idanu tana jin wani irin daɗi yana kai mata. Shi kan Arab shiru yayi, idanunsa ƙiri a saman halittar Ubangiji, yana kallon yadda mace take da abubuwa har guda uku a guri ɗaya. Ajiyar zuciya ya saki, sai jiya tana mai faɗin, yaya
mamaki kake ko? Kullum na lura idan ka zo min wanka sai ka tsaya kana kallon gurin nan. A Afnan, ba haka bane. Ki kwantar da hankalin kin ji? Amma kuma da kika fita, wai ina kika je? Yaya zan faɗa maka? Idan ka gama min wankan kaji? Murmushin kifin fuska yayi. Can ƙasan zuciyar shi ya ce, dama ai na san zaki faɗa min. Idan baki faɗa min ba ai hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Daidai lokacin da ya gama yi mata wanka ne, ya jawo tole nan naɗe jikinta da shi. Roƙo hannunta yana mai faɗin, to oya mu je. Baki ta taɓe kamar za ta yi kuka tana mai faɗin, don Allah ya ni ka goya ni. Babu yadda ya iya, ba don ya so ba, haka ya tsuguna ta hau. Sannan suka fito bedroom ɗin daga cikin suka nufo ɗaki. Yana shiga ya ce da ita, to oya maza sako. Roƙe wuya ta yi a saman bayan nashi, tana mai tsalla alamar ba ta sako ba. Sai faman goga mishi nonuwan, yan madaidaitan nonuwan ta take a saman bayan shi, tana ya kukan shagaba. Allah sarki bawan Allah. Shi kan gaba ɗaya banana ce ta tashi dai wani ƙerere. Babu abin da take bukata a halin yanzu, ba ce ta haɗu da mahaɗanta. Dafa kan shi yana mai faɗin, ni kuma ta haƙaddara haka ta zo min. Dan Allah Afnan ki sako, ko so ki nima ne miki kuka ne. Kai yaya, babba da kai za ka yi kuka? To shi kenan bar na sako don ba na son ganin hawayenka. Tana ƙoƙarin saukowa, sai faman yatsu na fuska take. Yaya, bacci ma ni nake ji. Murmushi yana mai faɗin, to ƙanwata, amma labarin fa da kika ce zaki bani, zan baka sai na farka daga baccin. Hamdala a cikin zuciyar shi, dan Afnan za ta yi bacci, dama kuma kwana biyu kenan ba ta samun yin bacci sakamakon wannan ciwon da ya dame ta. Riga ya ɗauko faratar da ita mara nauyi ya saka mata, sannan ya sa mata ƙaramin riban ya ɗaure yalwataccen gashin kanta mai faman shaƙi da walwali, ya kwantar da ita a saman gado, sannan shi ma ya kwanta kusa da ita yana mai jijjiga ta har ta yi baccin. Don da ya tabbatar baccin ta yayi nisa, cikin sanda ya zama jikin shi, daga nan ya miƙe ya sako ƙasa, har ya juya zai fita, sai kuma ya tsaya na ya ƙara da kyakkyawar fuska ta kallo. A hankali ya furta, Allah sarki. Sai kuma ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Yana isa falo kamar yadda ya bar su momi, haka ya same su, ba tare da ɗaya daga cikinsu ya canza zama ba ko ya motsa. Har wannan lokacin momi bata daina kuka ba. Abba ya yi rarrashin duniya har ya gaji ya raƙi ta. Abba ne ya kalla Arab tare da faɗin, babana ya cikin Afnan ɗin. Abba ciki da sauƙi. Amma ta faɗa maka inda ta je kuwa? A'a Abba, inda na baro ta tana bacci, oke? To don Allah babana ka ci gaba da haƙuri. Kada ka gaza akan abin da kake. Na roƙe ka ko bayan ba raina ka ci gaba da kula da rayuwar Afnan. Abba insha Allah Afnan da kanwata ce. Idan ban kula da ita fitowa zan kwaye zai kula da ita. Ka ƙara dai da ƙoƙarin da kake babana. Na san kana ƙoƙari, kuma na san ka auri Afnan ne, ba wai don kana son fa sai don biyayya da kake a gare mu. Idan da wadda kake so ka aura, to sai ka faɗa mu, ni kuma insha Allah zan nemo babanta mu yi magana da shi. A'a ba, Afnan kaɗai ma ta ishe ni rayuwa. Ko da a ce a da ba na son ta, to a yanzu ina son ƙanwata. Duk halin da za ta shiga ba zan guje ta ba. Maganar kuwa wata, dama can gaskiya ni ba wacce nake so, kuma Abba karka damu, ni sai dai ma ne muku godiya da kula da ni da kuka yi, muku godiya da kuka aura min Afnan, domin na san babu wanda zai iya zama da ita ya kula da rayuwarta kamar ni din nan. Na san ta wannan hanyar ce kadai zan iya saka muku bisa kokarin da kuka min, dan ba kowane kanin uba bane zai iya rike amanar da aka bashi. Saboda haka Abba, ina alfahari da ku. Dadi ne da farin ciki ya zarci ma'auratan, dukkanin sai suka kama washe baki, kuma suka samu ƙwarin gwiwa da tabbacin tabbas Afnan ta samu gata. A yanzu babu abin da take bukata wajen su fashi a fatan alkhairi da kuma Allah ya shirya ta. Allah kuma ba su zaman lafiya ita da mijinta. Murmushi Arif yayi, ya miƙe tsaye na faɗin, Abba ni to zan wuce ofis. Ok tum, Allah ya kiyaye hanya. Babana, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mana kai. Murmushi Arif yana faɗin, amin, domin yana jin daɗin addu'ar da Abban yake mashi. A kullum idan zai fita sai ya mishi wannan addu'ar.
da aka ko babu abin da yake faranta mishi rai a ce ya ji wannan addu'ai. Hakika shi dai san bai san maraici ba, domin Abba da shi da 'ya'yan shi samsam baya bambanci a tsakaninsu. Wannan dalili ne yasa yake wa Allah godiya bayan ya rasa momin shi da dadi, sai kuma gashi Allah ya bashi Abba mai san shi da kuma kaunar shi. To jama'a, mun dauko sabon labari, sai dai duba da hal lokaci za mu tsaya a nan, sai a tara ashiri na gaba a labarin Afnan mata maza, wanda za mu dinga kawo shi a wannan channel samu ta Hausa Novel TV. Da ina sanar da ku cewa idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan channel tamu, to ku danna subscribe domin a dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokan ku da ke WhatsApp da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section ga mutum da muke kawo muku. A huta lafiya.